An hira da wani minista na cikin jamhuriyar musulunci yake magana akan cewa suna da power plant, solar power plant, kai ba ma iyaka solar power plant ba har ita kanta power plant wacce Amurka take barazana cewa za ta rugurguza ta ta raga-raga da ita don ta hana jamhuriyar musulunci samun wutar lantarki. Shi ne yake faɗa cewa suna da power plant kala-kala wanda su kansu in Amurka yau za ta ƙara gabaki ɗaya da makamanta da ta mallaka a duniya ba za ta iya sanin inda wa'innan suke ba, ko da a ce ta harbi wa'innan wanda ta san suke, ta ce ba za ta taɓa sanin adadin guda nawa suke da su ba. Kuma fa kada ku manta a yau ɗin nan jamhuriyar musulunci ta fara nuna ɗaya daga cikin waɗansu solar power plant wanda za ta ke generating ɗin electricity da wuta, solar dai da kuka sani. To sun ƙara wadatar da irin wa'innan abubuwan a cikin faɗin jamhuriyar musulunci. Saboda su jamhuriyar musulunci suna da wani lissafi, duk abin da suka ga zai iya zame musu matsala gaba to sukan ƙirƙiri plan B. Kun gane, sukan ƙirƙiri plan B. Kamar lokacin da aka fara yaƙi za ku ga yadda Amurka ta karɓi ikon sararin samaniyar jamhuriyar musulunci take shiga tana yin ɗauki ɗaiɗai. Amma kun ƙara jin cewa Amurka ta ƙara shiga ta sama ta ƙara yin irin wannan ɗauki ɗaiɗai ba ta ƙara ba. Saboda me? Sun karanci wani kuskure da suka yi. Da already ba su investing a launchers ba wanda za su dinga intercepting ɗin jirage. Amma ko kuna jin ko sati biyu ba a ba da yaƙin a ciki suka ƙirƙiri makaman da za su dinga harbo wa'innan jiragen saman nan. Kuma ku manta ba akwai wani jirgi da aka ɓaro na Amurka inda aka dinga tataɓarza da sojojin Amurka suka je za su ɗauko wannan pilot ɗin. Yadda ka san a fim ana taɓa sa muku bidiyon yadda ka san a fim aka dinga rigima. To da suka gane suka yi lissafi suka ga to yanzu fa sararin samaniya fa jamhuriyar musulunci fa baya ƙarƙashin ikon mu sai suka haƙura sai suka dawo hari daga nesa suna harba makami mai dogon linzami. Abin da suka dawo suna yi kenan su kuma Amurka da suka gane lissafin cewa Iran ta gano su yanzu ba su da ikon sa. Ai shi sa har yanzu manyan jiragen su na ruwa ba su iya wucewa ta Hormuz ba. Ai saboda sun Iran komai a lissafa take. Komai a lissafa take, ta san me take, su ma sun san me take, suna da ƴan leƙen asiri suna gaya musu gaskiya. Sai dai kurum su dinga nuna su jahilai ne su Amurka, cewa kamar wani abu ba san me suke, sun san me suke wallahi da ilimin su. Shi sa har yanzu ba su iya shiga Amurka jamhuriyar musulunci ta ƙasa ba, kuma ba su iya tura manyan jiragen su ba su ratsa ta Hormuz. Sai dai su dinga yin yaƙin propaganda su ce ai sun raka jirage 1000 kaza sun shiga sun fice, kuma alhalin duk ƙarya ne ba abin da suka iya, ba abin da suka iya ko ɗaya duk borin kunya ne. Sun sha dukan tsiya fa da ina gaya muku, dukan tsiyar da ba a taɓa yi wa ɗan adam ba.